Ni ina nan ne. Magana ina zan tafi ba. Ina manna ne. Ha? To ya zan yi kula ka bar ni da yunwa ina matar aure ina gidanka ina gidan makwata ina neman abincin da zan ci sai na roƙa sannan kika ce mu ina zan tafi. Sai ma ka san inda zan tafi ai. Amala bara mu iya haƙuri da abin ne amma ne kun takura ko ne an nuku amin na kuɗi. In abin da zan yi ni in fara da mun ne amma ba ta haka ne ba. Ban gani ba. Ban ga rufin asiri ba. Ya zan yi in zauna da yunwa ka ta kana rufa min asiri. In abin da mun iya Wa alaikum salam. Ya sanar da ni. Yawwa na gajiya. Ba gajiya. A'a. Ya tun daga nesa na hango ana haka kamar za a biki juna. Ban gane ba ke da mijinki kai da matarka me ya kawo wannan matsalar. Me ya faru? Yaya, ya bar ni da yunwa a gida. Sai dai in shiga gidan makwata. In nemi abinci in ci. Kuma ina matar aure ga shi nan mijina ba zai kawo min abinci ba. Sai dai in fita in nema. Ba zan iya ba gaskiya. Kin gama? Na gama. In amin ne yi. An amin ita magana. Wani malama ta amin imana iyan na ita. Wani malama ta amin imana iyan na ita. In amin ne yi. Dan ita ni yi. Idan nan ne yi. In amu ne ita ni yi. Amma wani wani yau. Ta yi wani yana wani complaint. Ai ni babbar matsalar a nan shine kuna ta magana. Kalma ɗaya wallahi ban gane daga cikin abin da kuke cewa ba kawai ni dai naji ana irin wannan abin na kasa ganewa kuma dai shari'a kun dai san tabbas ba za ta yi ba sai mutum ya gane me ake nufi wallahi ba wanda zai gane wannan al'amari dole sai an nemo baba karami shine ya iya da ku shi zai iya gane me kuke cewa abin da ne zan ce da ku kawai ku yi haƙuri dole za a nemo baba karami a zo a daidaita magana ta gaskiya kenan amma wannan magana haka kawai fi sabilillah ku zo kan hanya kai ka biyo ta kun zo sai kuke ta yi me haka ku yi magana yadda kowa zai fahimta duk da dai haka Allah ta'ala bari dai baba karami ya zo duk zai gane still dai ba abin da nake ganewa